uwan naki har yanzu bai dawo ba. Likitan zai dawo ya ce ba zai daɗe. Akwai mutanen da suke buƙatar ɗaki na. Gashi kun zo ku tattara waje. Ki ɗauki baiwa Allah nan ki mai da ita gida. Tunda ba ku da halin da za ku biya a mata aiki. Likita, don Allah ku kare haƙurin Allah yadda za a samu kuɗin a baku. Wani haƙuri zan yi? Ciwon na tafa ba irin ciwon da za a ɗauki lokaci ne ba a mata aiki ba. Yanzu haka rayuwarta yana cikin rashin tabbas. Don haka tunda ba ku da kuɗi don Allah don annabi ku ɗauke ta kuma da ita gida. Wanda suke da buƙatar ɗakin suna nan suna jira. Na san duk inda ya tafi yanzu yana hanyar dawowa nan. Idan ya zo zan shaida masa duk abin da ka faɗa sai zo su ame ku. Idan ya dawo ki sanar da shi abin da na gaya miki. Yaya an samu kuɗin aikin ne? Wallahi ba a samu ba. Yanzu nan likita ya zo nan yana ta cewa wai fita mu ga ɗaki na akwai wanda suke bukatar ɗakin da ba mu da kuɗin aikin mai da umar gida. Shi Dr. Usman din shi ya zo ya faɗa haka da kansa. Ya shi da kanshi yanzu ya ce in ka zo in ce maka ka je ka same shi. To shi kenan zan je in same shi. Na jikin nata. Bace take har yanzu. Yaya? Idan ba halin da za a yi umma aiki na ni hakuri ko mai da umma gida. Ina zo. Abin da na gaya mata shi zan sake gaya maka. Idan babu hali dan Allah ka ɗauki mahaifiyar mai da ita gida. Kaga wannan asibitin kuɗi ne. Sa'annan akwai wanda suke buƙatar ɗakin. Ba zai yi in bar ku anan ba ku da halin da za ku biya mata aiki. Doctor, ina neman alfarma a wurinka. Ina so ka ɗan ƙara mana lokaci. Kuɗin nan ina neman su, insha Allah zan same su kuma zan kawo za a ma mahaifiyata aiki in Allah ya yarda. Kana da damar da zaka je ka nemi kuɗi don mahaifiyar ka aiki, amma kafin nan ka yi haƙuri ka ɗauki mahaifiyar ka mai da ita gida. Idan ka samu kuɗi sai ka dawo da ita. Doctor, kaga ba zan taɓa iya ɗaukanta a halin da take ciki haka in mai da ita gida ba, Doctor. Ka tausaya ma tsohuwan nan da Allah, Doctor. Tausaya mana. Haka kuma idan ka bar ta a nan gurin babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake maganar nan jikin ta ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Ya Allah, ya Allah. Har yanzu da wasu sun duba ta ba ne? Ma, da yake akwai sauran basussukan da ake musu. To dama alfarman Dr. Usman ne suke ci har yanzu da ba kore su ba. Na'am, inna. Ina ne ma? Asibiti ne. Asibiti? Ba na ce kada a sake kawo na asibiti ba. Ki haƙuri. Halin da kike ciki ne ba za mu iya barin ki a gida ba, dole mu kawo ki asibiti. Zayanu, ka sha wahala a kaina. Ciwon nan na ba na tashi ba ne.
ku ɗauke ni ku kai ni gida. Mutu a can. Amina, dan Allah, ki ce wanki ya ɗauke ni ya mai da ni gida. Inda ki daina faɗin haka, insha Allah za ki ji sauki. Zafin ciwo ba shine mutuwa ba. Zayani, na ji duk maganar da ake faɗa. Jira ake ka samu wa'annan kuɗin domin amin aiki. A yanzu ba, jira ake mu tashi daga nan ɗakin a wannan gadon domin ba mu da kuɗi a ba wasu. Don Allah, kuma da ni gida. Allah ya da zan samu kuɗin nan. Insha Allah zan samu kuɗin nan kuma za a miki aikin nan za ki samu lafiya ta yadda Ubangiji. In Allah ya yarda. Kwantar da hankalinki, Allah dai baki lafiya. Idan ka bar ta a nan gurin babu abin da za mu iya mata, matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake magana nan jikin ta ya riga ya yi zafi, don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto. To da sauki dai za a ce. Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya bada na aiki da shi ba? Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sakina. Na'am. Ina so ki shirya akwai inda nake son mu je tare da ki. Ina kuma za mu je. Zayyanu? Na'am. Kana nufin dama gidan Alhaji Bishasha za mu zo? Mai kuɗin nan? Nan. Ka san kowa ya shi? Ɗan iska ne fa, manemin mata ne fa. Kuma menene shi da Allah kin gane Sakina ki bar maganar nan. Ba anan ya kamata mu yi ta mu shiga cikin gidan nan mu je mu yi abin da ya kawo. Me ya amfanin zuwan mu wannan gidan? Sakina, na san akwai yadda da biyayya tsakanina da ke. Na san baki taɓa kauce ma umarni na ba. Dan saboda haka ina so yau ma ki bi umarni na Sakina. Har sa mu shiga cikin nan gidan. Zo mu je Sakina. Alhaji ga munan mun. Ai da na san za ka canja ra'ayi ka dawo da kanka. Dan shashasha ne kadai zai sami irin wannan garabasan ya kau da kansa kai. San da zuwa malama Sakina. Zayyanu, ban gane irin maganganun da kuke yi ba. Ban fahimce ku. Sakina da Allah ki haƙuri.
Gashi nan zai miki sauran bayani. Alhaji ina kuɗin suke? Suna nan na adana su kamar yadda na gaya maka dama na san zaka damu. Sayanu. Kada a ce ka kawo nan ne za ka sai da ni. Ba kawo ki ne sai da ke ba Sakina. Kawo ki ne domin ki ci rayuwar mahaifiyata.